Mamuda in tambaye ka. Wai jiya ina ka je naga kana ta sauri kai da Usaina. Wai me yake faruwa ne? Maryam, ba na san irin wannan tambayar da yake mu. Ko ki uwata ce da zaki sa ni a gaba kina tuhumata? Ta nuna mu. Kafin ku haɗu da shi ta nuna mu. Bayan ta nuna mu, bayan kun haɗu da shi ta nuna mu. Kuma rasuwarsa ma ta nuna mu. Magadan bawan Allah nan a rufe musu baki rub. Sanin kanmu ne akwai matsaloli da yawa da suka addabi wannan garin na sace-sace. Ka ga fa cewa kai an ce kuma kana ta malam shi bai san gari bane ba? Bayani zaka masa. Yaran nan da ya dauki kayana ya tafi sata da su. Kuma gashi an kama shi. Mu fa za mu iya kama ɓarawo ranka ya daɗe, mu kashe shi, mu mai da shi kare. Karfa so yadda nake maka, ka ce za ka ce ma iyayena mutunci. Ni zan iya jure komai, amma ban da cin mutuncin iyayena. Da Allah, tun daga bukata nan na biya miki, na son dan samu ko da awa ɗaya ne ki ɗan yi. Mazaje! A'a, ashe ni tare nake da namiji ai ban sani ba. Baba dan Allah ka amin uzuri. Insha Allah ma Allah zai ba shi lafiya kwanan nan. Tumi ruwana da maganar mahaifinki. Ya je duk abin da ya ga dama akan diyarsa. Babu ruwana. mai gida. Kuma ni dai gaskiya wannan na gaji. To tun da haka ne, ai shekaran jiya na kawo miki wata waya. Ta ma ajiya kawo min kaya ta ko? Mahmud, kwarai ma kuwa. Me faru da Mahmud? Amma ka san dajin akwai mugayen namun daji wanda kai abinci ne ma a wajensu. Kala ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi suna yin wannan sata. Wata aure? Ya zama bi, shi ne na rubuta mata aure. Kin ga ba ke kadai bace kawayen marigayiya amma ke kadai kike zuwa gidan nan ki taimake ni zan.